Kolo TV. Kuma subscribe. Assalamu alaikum. Ku kasance da Kolo TV a kodayaushe don samun shirye-shirye masu ƙayatarwa. Assalamu alaikum. Ga wata hanya da za ku bi ku samu tallafi na Naira 20,000. Za a ba wa tallafin nan a mutum miliyan 1 ne. Sannan yadda suka ce a Disamba, 1 Disamba za su fara raba Naira 20,000 a mutum miliyan 1. Kuma sun ce duk wanda suka fara cikawa a su za a bawa. Kuma mutanen da ake nema suna cika za su yi rufe wannan website din. Don haka ku hanzarta ku je ku cika wannan. Zan ajiye muku link ɗin da za ku bi ku cika a ƙarƙashin description ƙasan bidiyon nan kenan da kuma cikin comment. Abubuwan da ake nema kawai email ɗinka, sunanka, number wayarka, kai ɗan ƙasa ne, state ɗinka da city local government kenan, sai kuma account number, sai account name. Abin da kawai ake nema sai ka tura musu kai submit. Za su turo maka sako ta cikin email ɗinka akan cewa ga details ɗin da ka cika. Wannan ita ne hanyar da za ku bi don kuma ku samu da a ba ku labari gwara ku bayar. Ni ne naku Muhammad Kolo. Ku mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode. Sannan ku sharing ɗin wannan bidiyon da Allah a mutane saboda su amfana, saboda kun ga Disamba ta kawo kai.